Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fuskar gida kenan gashi na siyarwa aiki uku da falo ne yana nan unguwar Jakada a Kundau a tarayyar kanan Najeriya gashi kuma gidan daki uku da falo ne in kai nan zaka tafi ringar bypass nan kuma kai zaka koma titin nan na Kundau gashi bari mu shiga gida ga gidan ga yadda yake nan driving din sa ne masha Allah tabarakallah gidan yayi kyau nan toilet ne public to an dan yar ajiya shi yasa aka saka kulli ga daki separate a waje kafin a shiga rago guda biyan falo da shi to nan ma sai Allah shi ga falo da falo shin toilet din ma babba na zamani za a sa to ce da kitchen da ɗaya ta daga ɗaya dakin da ɗaya dakin nan na shi ne cikon na uku nan ga kitchen nan ga wurin sa kayan kallo POP da ke da shi ya sha stock sai kyalli yake kuma sha Allah